samu damar da za mu sakata mu wada wa kadami mu wata. Ki ji tsoron Allah dai. Ba zan gaya maka gaskiya ba. Babu ruwanki da ni. Matsayina na matar baban. Ki kika haife ni. Na fi karfin kai rashin kunya a nan gida. Baka da komai. Ko uwarka kalli. Ba ta isa ta gonin gidan ta rashin kunya ba. Wannan Ramadan din Ya rasu. mun shiga tashi hankali ba kaɗan ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta shiga ku wayo Allah. Ka ga abin da ya ce fa barayi sun tarbe shi a hanya sun kwace kudin. Shi yasa na yi sakakkiya na biyo ka ba zan yi kasa a gwiwa ba. In ci amana yarka Alhaji ai kamar ci amana ka ne Alhaji. Ka daina kiran shi da baba wallahi. Tunda shi azzalimi ne bai cancanci ka kira shi baba ba. Tsalha za ka ce mishi. Fada in ji ka ce tsalha. Farhabar kuka duniya duk da ta yi zafi. Garayin tuba rabbina nan haba farha. Amma da dan wajen to billahi lazi ina gaya maki idan kika daka ta waɗannan yaran sai su jefa ki a kwata sai su danna miki kai a rami. Ƙarya take yi. Lallai biki gama daukan pressure ba. Wani mana ana magana kuna wani jin mutane. Gaskiya manaja. Ba mu yadda da wannan magana ta takarda ba tsakani da Allah a sake duba wannan lamarin. Haba. Saboda mutanen garin nan ba su da mutunci a halin wannan na Alhaji. Oh wannan na dan bariki ne fa. Shi mutum ya kare jikin shi kai gwamma a ciki. Mu da zunubi ba kuɗi ba komai. Kafa da gaskiya dan bariki ne. Gaskiyar lamari ne. Amma ka san magana da garin da faɗa mu. Akwai da ta kaina. Me ya ka wani sa ba kika ce wan. Ni bai isa ya nuna min ya tsaya mayar ba. Kina larfe mun baki munafuka. Kuma su ba su da burin da in wuce kawai su ci dukiyar maraya. Baki san matsalar da nake ciki bane wallahi. Ina da tarihin ki lokacin kafin ya aure ki. Ya kamata ki gyara da Na zazzage shi. Ne ma fata. Saboda ina tsoron fa kar su ji matsa su bude mana aiki. Jira suke kawai a kwana biyu. Ani fa gaskiya ban yadda ba. Ni ne yake ga haka. To kai hakuri. Ina wannan yarinya take? Yau ba abin da zai hana farfasa mata da ke a nan gida. Kafin a yi muku rabon gadon dan samu ka dan ego nan ka ego can ka fara fitarwa. Babban buri na kenan dama. Ni ne wanda yake neman auren yarsa. Farhad, Tabbas. kai kake neman auren ta? Kwarai da gaske ita. In ji ta tana wayar tana kira mun sanda a nan gida. Wallahi Allah ba ya sanda ba. Ba wanda ya isa ya taɓa dukiyan Alhaji. Yaushe kika san Alhaji? To ku dakata ku ji. Kaga ya isa ga Allah. Tana gaba da can. Kai! Ƙarya kake babu wata wasiya da ibadi. Mai hakuri ba zai taɓe ba, mai yin shi ya rike dirka babba. Cin zarafi ba daidai ba ne ba, kishi ba addini ne ba. Jikata bar ɗaukar fansa, ba a san mai aikata asa. Jikata, jikata da kaddara a babin nan mun gane ta shi kenan. Jikata kyala sashin nan ki haƙuri ba aibu ba. Jikata.
uban wace ki dawo gidan nan yanzu haka muka da ke Mai gida me yake kallo haka? Me yake gani a hannunka? to ke yanzu tsakanin ki da Allah haka muka da ke ba cewa ne ki je gidan su ba ki wani ba wai uban wace ma ki dawo yanzu ne Saman fa kai sai in tafi gida fa in je ne da fashin na. Ana nema na amma kuma sai yanzu in same ka a haka? aikin ban ga ƙasa ta ma bar a bari mutum ya ce ko sai hankali ba da Allah an shi abu ki mutum da Me zan yi da ita? Tun ka je ka sani. Kai ka sani. to an dai ji kuma in ban da mata ba ta gani inda bata gani bane shi in na rubuta ita ba wanda ya san ni ya ban dole mai da mata Kamu lafiya, su ba mu zaman lafiya, ba mu kafa mu zaman lafiya, Allah ka mana arziki duniya da lafiya, Allah ka shirya da mu shirya mu da zuri'a, Allah ka kare mu dukkan shari, Allah na ga dukkan ita ta ma yi suna salamun alal mursalin alhamdulillah. Wai masu wannan shi kan sani a nasu da ne sai ga makaranta ne dole ba sa son zuwa makaranta ba sa zuwa makaranta da Allah ya musu in ga zuwa makaranta ko kuma ne nake ga muku dama ilimin yana da matuƙar muhimmanci saboda sai ka yi ilimi sannan za ka bauta ma Allah amma Allah ce ta ayyuku ne qabla an ta'budu ne ka sanni kafin ka bauta mini idan baka sani ba za ka bauta mini babu yanda aka san Allah da sanin da aka bauta ma Allah dole sai kana zuwa makaranta kai ilimi don haka lallai mu bai da hankali mu ilimi mu sai da zan bauta ma Allah wani ilimi ne da shi ne Allah ɗauka annabi Adam alaihi salam gane ko kuma shi ilimi shi ke mai da bawa ya zama ɗa ba ga mutum bawa ne ko ba wani bane amma da yana ilimi shi ne mai da shi wani abu amma da shi da rashin ilimin ne kuma ɗa zai koma bawa idan mutum duk gatan ka sai duk da kake da gata idan ba ka da ilimi ka koma bawan wani ilimi yana da matuƙar muhimmanci a rayuwar nan duk wani abu da ka tara ilimi ya fi shi muhimmanci wato wani sai da ilimin ma za ka sanya za ka sarrafa abin da ka tara don haka lallai mu daure mu je makaranta mu ilimi mu bauta ma Allah yadda Allah ya ce mu na fata an gani Malam Mujahid na ce ka zauna ka ki zama ga gurin zama nan ka zauna. ta shi da ai ki banna a tsayen ba haka yayi To gashi kuma ka zo ka iska ina gura wuta ya kamata a ce ka bari yanzu kawai taliya ce zan riga in girka. Yanzu zai ce zan dafa da na gama sai ka ci kafin ka tafi ko. to amma dai an ta shi da alhamdulillah A'a gaskiya ni kan fa ba zai yi ba zai yi a ce duk lokacin da ka zo kai ta ce ma a'a za ka tafi gida ba ni nawa ne na gama dafa ta in na gama sai ka ci mana amma ka ta ce min za ka tafi. to kin ga an ta shi da ai kina aikawa da shi a gida to kin ga in bace anan ba ana riga na ci a can duk ɗaya ne ai. A'a na gida fa daban na nan daban kar ka manta fa wancan fa umma ne fa na ɗauka mawa da shi. To an ta shi da to nan gaba idan na zo ai kin ga ci aiko tunda ba rabona bane kin ga ko ban samu an gama ba amma nan gaba idan na zo irin rabona da kin ga ai zan ci. To shi kenan tunda ka matsa zan baka amma fa gaskiya gidan da ka ƙara dawowa ba za ka fita gidan nan ba sai ka ci abinci in ka ci ka tafi. Zan samu nan ci. To shi kenan ba damuwa na gode. Insha Allah bari mu tafi sai Har za ka wuce to a gaida su baba Allah ya ƙara sabi ka gaida min da su inna duka sai na zo na gode. Allah sarki ta bawan Allah ka ga shi dai kan gashi da hankali wallahi ga baki dai biya wannan dan uwan na shi hankali ni kan ina ma a ce wallahi shi ma ai zai koma kamar haka wallahi da na ji daɗi amma a ce mutum fi sabilillahi kullum abu ɗaya kai ina ma a ce ma shi ne wallahi
Allah zai kyauta. Ni wallahi na magaji. Ya har yanzu an gona bai zo ya ɗauke ni. To ki zo mu je kawai mu zagaya min gidan wata anti zo mu shiga. Shiga ko na a kira shi a waya. Assalamu alaikum. Amin wa alaikum. Yau. Haɗin magana. Where's my food? To a titi sarkin ci yau dai ban girka da kai ba iya ciki na kaɗai na da. Abin ma na iya girka. Sai girka da kai. Allah. To mun sauri kar ƙuda ya riga ka. A sake a jarida. Mun sai iya. Wai yanzu daga cikin cin za ka ɗora. Me a ciki? Da kin ce ba za ki ba? Baki ba? Na iya injin girka. To sai ka lura ka ga daga nan ya haɗa. Me wa yau? Tun da haka ne na fasa. Kawai da sukunan za mu je. Sai dai kawai ka ce ka tsorata. A, na ji tsoro kuma shine je na gira kika ce. Ke ne zo mu je restaurant kawai. Kin da ke? Kuma yau. Shi ba wai abu ba ka kira shi a waya. Hajiya! Gyara zamanki! To, zan zauna. Kada. Boka. Me ke gaba da ke hajiya? Boka akwai matsala. Ina ji. Abin da ya kawo ni akwai matsala fa. Akwai matsala boka. Maganganun da ka gaya min kaf suna ta faruwa. Har ma da abin da ya fi haka. Boka akan wannan maganar jikata mu ce yar ƙawata. Ta hana ta sukuni. Ta hana ta sakewa. Yarinya gabaki ɗaya kamar shedaniya. Duk abin da muka kulla warware shi take yi. Shi ne kawai boka matsala ta menene mafita boka? Boka a nema min mafita akan al'amarin nan. Miƙo min kanki nan. Miƙo min. Me ka kanki hajiya? Hajiya kin tsira. Ki buɗe jakarki. Kar ki buɗe nan. Akwai saƙo na laya. Abin da nake so da ke akwai sharaɗi hajiya.
kafin maraicen ya kare za ki je bayan gari ki nemi kuka ko ban kuka ki je bana bukata za ta biya idan kika yi dole ganki bukata ba za ta biya ba. To shikenan boka, amma boka ba zan iya ke dole ganki ba zan iya biya a sa ba. Ba za ki biya ba da kanki za ki ajiya kina so bukata ta biya ki je ki jefa ko ban kuka kake dole ganki in wani ya ganki fitina ta tabbata a kan to boka biya ba. To boka Allah makarabar mata ku ci ai. Mai hakuri. Mun samu damar da za mu sakata mu wada yi wa kadami mu wata. Ki ji tsoron Allah dai. Ba zan gaya maka gaskiya ba. Babu ruwanki da ni. Matsayina na matar baban. Ki kika haife ni. Na fi ƙarfin kai rashin kunya a nan gida. Baka da komai. Ko uwarka kalle. Ba ta isa ta gonan gidan ta rashin kunya ba. Wannan ramadan din? Ya rasu. Mun shiga tashin hankali ba kaɗan ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta shiga ku wayo Allah. Ka ga abin da ya ce fa barayi sun tarbe shi a hanya sun kwace kudin. Shi yasa na yi sakakkiya na biyo ka ba zan yi kasa a biyo ba. Sun ci amanar yarka alaji ai ka bula ci amanar ka ne alaji. Ka daina kiran shi da baba wallahi. Tunda shi azzalimi ne bai cancanci ka kira shi baba ba. Tsalha za ka ce mishi. Fada in ji ka ce tsalha. Farhabar kuka duniya duk da ta yi zafi. Garayin tuba rabbina nan haba farha. Amma da dan wata to billahi lazi ina gaya maki idan kika daka ta waɗannan yaran sai su jefa ki a kwata sai su danna miki kai a rami ƙarya take yi. Lallai biki gama daukan pressure ba. Wani mana ana magana kuna wani jin mutane. Gaskiya manaja ba mu yadda da wannan magana ta takarda ba tsakani da Allah a sake duba wannan lamarin. Haba. Saboda mutanen garin nan ba su da mutunci a halin wannan na halaci. Ban Allah na dan bariki ne fa. Sai mu zai zare jikin shi kawai ban mu a ciki. Mu da zunubi ba kuɗi ba komai. Kafa da gaskiya dan bariki ne. Gaskiyar lamari ne. Amma ka san magana da garin da faɗa mu. Akwai da ta kaina. Me ne ka wani sa ba kika ce wan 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 wan. Ni bai isa ya nuna min ya tsaya mayar ba. Kina larafe mun baki munafuka. Kuma su ba su da burin da wuce kawai su ci dukiyar maraya. Baki san matsalar da nake ciki bane wallahi. Ina da tarihin ki lokacin kafin ya aure ki. Ya kamata ki gyara da. Na zazzage shi. Ne ma fata. Saboda ina tsoron fa kar su ji matsa su bude mana aiki. Jira suke kawai a kwana biyu. Ani fa gaskiya ban yadda ba. Ni ne ke ga haka? To kai hakuri. Ina wannan yarinya take? Tana. Yau ba abin da zai hana farfasa mata jiki a nan gida. Kafin a yi muku rabon gadon dan samu ka dan ego nan ka ego can ka fara fitarwa. Babban buri na kenan damu. Ni ne wanda yake neman auren yasa. Farhad. Tabbas. Kai kake neman auren ta? Kwarai da gaske ita. In ji ta tana wayar tana kira mun yan sanda a nan gidan. Wallahi Allah ba ya sanda ba. Ba wanda ya isa ya taɓa dukiyan Alhaji. Yaushe kika san Alhaji? To ku dakata ku ji. Kaga ya isa ga Allah. Tana gaba da can. Kai! Riya kake babu wata wasiya da ibadi. Ba zai taɓe ba mai yin shi ya rike dirka babba cin zarafi ba daidai ba ne ba kishi ba addini ne ba jikata bar ɗaukar fansa ba a san mai aikata asa jikata da kaddara a babin nan mun gane ta shi kenan jikata kyala sashin nan